wai shi wanga mugun doki wa subhanallahi ko ba da Allah kai ya halaka ni yo subhanallahi a'a an yi gudun gara an hada zago bismillah bari in lallaba da Allah in bude kofar ga ne sauri in hita ai kuma dokin da wanga zaki mugun zaki ai zai canye ne ko shi bai ba bismillah inna lillahi wa inna ilaihi subhanallah kai sai co subhanallah yanzu ya za a yi in hita nan bari in gani ko ina samun mai taimako da Allah a taimaka babu kowa babu yau ana wadda aka yi ya za a yi to bari in gani ko ina samun wurin da zan hita yawa a wuri yayi ihu subhanallah waccan ma ita ba kwana ta kai gwamnatin ma da yake kwana ya kai ashe shi wancan subhanallah ni ya za a yi yau da wanga mugun zaki wai kaga wani dan iska yau na ji buran uba kai koma da Allah yi shi kulle ma mutane bakin ka kawai Allah ka tona ka kan mai asiri inna lillahi wa inna ilaihi kai kuma kai da uban ka shege sai ya sa tai kuma da uban ka kuma shege tashi to da Allah take buɗe kofa tai zagaya ga kofa can ta kulle da Allah ke kulle ke kai subhanallahi inna lillahi ta suma da wagga gwamma babu bari in towa masa ruwa in ji in ta za ta tashi ya fara hamma kai ya tashi da Allah ki tashi inna lillahi wa inna ilaihi mugun abu wagga ta ja min kiya yanzu zan mutu ne subhanallah bai gane ni ba ya zama mutum ne ba ai to bai ci zan ba lalle ko bai ci zan ba to ka gama sai wani gyara kwancin shi yake to dama bai cizo yana azako yana cizo yana tsoro sai yanzu ki tashi ta mutu ga can bai cizo ba su ke bude kofa ba zai cije ni ba ke ga can ya kuma ya kwanta bai cizo wallahi bai cizo gaskiya lahiya lau nan ina ma iya kwana na bari in taɓa shi ke gani ke gani subhanallah ashe yana cizo ashe kyalle ne kawai yayi nan ba zai iya cin min ba ba zan sauko ba ga nan wurin ga Allah kuwa nan zan kwana